wannan a cece ku ce wato shi Alhaji Alhikima, so ni ina ganin wannan abu ne wanda kamar ya zama haɗa faɗa ne da kuma kawo tarnaki a cikin al'umma, wanda mu a matsayinmu na matasa kamata ya a ce mun ɗauki wani gaɓare na haɗin kan jama'a da kuma zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Aikin social media aiki ne gawurtacce. Ni zan iya maka misali da ni kankin kaina. Ni na yi social media irin wannan tallace-tallace na social media na yi shi a Kwankwasiya, wanda din Najeriya kowa ya sani ina ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka dinga tallata manufofi na mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, wanda a wannan lokacin kowa ya sani ba data ake saka mana ba kuma kuɗi ake bamu ba, wannan ƙashin kanmu ne, ra'ayinmu ne yasa muke yin wa'annan abubuwa. To amma at the end of the day zaka ga maybe duk 'yan siyasan nan waɗansu zaka ga mutuwar zuciya suke sa matasa. Me mutuwar zuciya? Ka zo kana yi wa ɗan siyasa social media ka kai akalla shekara 10 ko shekara 5, ba data ake sama ba, an maka abin duniya shine lokacin azumi in yazo za a iya ɗauko buhun shinkafa a rarraba muku, ko kuma a ɗauko rago guda ɗaya kuku 10 da sallah a ce gashi nan ku je ku raba. Wannan shine abin da mafi akasari aka fi wa 'yan social media a nan arewacin Najeriya, wanda hakan kashewa 'yan matasanmu zuciya yake yi. Kai baka tsaya ka neman wa kanka mafita ko hanyar da ya kamata ka dogara da kanka ba ta hanyar koya wa kanka sana'o'i. Ka zo kana tallata wani, shi yana zuwa yana samun kuɗi da kai, yana kuma kai ba baka yake yi ba, ƙarshe yana ci ne da shi da 'yan uwansa da matansa da 'ya'yansa. Kai an bakka da social media ka yi posting ɗin shi a zage ka, wasu su ci mutuncinka, wasu su zagi iyayenka su aibata ka. So ni ina ganin wannan abu ne wanda ya kamata ma a tsaya a wayarwa da duk both side ɗin kai, kamar yadda su ma 'yan Kannywood sana'ar su suke yi. Wasu 'yan siyasan ne suke da interest da su, wasu kuma su suke da interest da 'yan siyasa. Sometimes za ga wani 'yan siyasan yaran su ne suke jawo 'yan fim su ce musu da Allah muna da mai gida muna son a zo a tallata mana hajarsa, a tallata mana shi. So za su yi aikin wani zubin su kai, sai sun kai ne sannan ake ɗaukan kuɗi a basu, wanda mutane da dama ba su gane ba. Kuma kamar yadda shi Alhikima bai fahimta ba, wannan kama haɗa 'yan social media ne da rigima da iyayen gidansu. Sometimes iyayen gidan nan nasu ba su suke ɗaukan aiki su ba 'yan Kannywood ba, wani zubin 'yan Kannywood ɗin da kansu suke cewa a to mun ga wani yayi aiki kaza na alkhairi, saboda haka bari mu zo mu tallata manufofin shi, wanda idan mun kai masa wannan talla in ya gani zai iya mana ihsani. A wani bakin 'yan Kannywood bane ba, na yi harkar social media, ina daga cikin waɗanda na yi social media wanda ni ban yi benefitin da ita, ban samu komai da ita ba. Ana ganin cewa kai harkar social media kuma kai harkar fim, kowane ka san yadda yake, kuma kowane kana amfana da shi, ba ma ka amfana da shi ba. A iya ganin cewa ya kamata daga cikin masu social media ne ko masu harkar fim ya kamata su fito su yi wannan magana. Me yasa shi Alhikima zai zo kamar ya haɗa wata husuma tsakanin masu harkar social media da kuma masu harkar fim? Shi ne na gaya maka abin da ya din bai kyauta ba. A matsayinsa na babba wanda ya san me yake yi, kamata ya haɗa kan kowa da kowa, kamata ya jawo hankali, saboda kaga ba ma iya 'yan fim da 'yan social media ya haɗa ba, hatta su iyayen gidan 'yan social media nan da su 'yan social media an haɗa su fitina. Because ita harkar siyasa kowa ya sani harka ce mai girman gaske, wanda ita harka ce wacce tana buƙatar kowa da kowa da akwai rawar da zai iya taka maka. Kuma sannan abin da shi Alhikima bai gane ba, shi dan siyasa ko da yaushe yana neman mutane ne, ba kuma yana so a raba shi da mutane ba, saboda dama abin da ya ɗauko kenan na cewar zai yi sabin mutane, zai taimaki kowane bangare, zai kowane bangare adalci. So saboda haka su 'yan Kannywood suna da damar da za su yi ra'ayinsu na siyasa, kuma su ma 'yan social media wanda kaga kana bin mai gidanka baya kyautata maka, hanyar ɗaya ce, sai ka nemi wata mafitar. So amma ba wai a zo a ce za a dinga gwara kawunan mutane ana haddasa fitina ba. Mu a matsayinmu na waɗanda muke son zaman lafiya wanzu a ƙasar nan, muna son haɗin kan kowa da jama'a da al'umma, a dinga haɗa kan jama'a. Bai kamata a samu wannan functions ɗin ba, saboda zai kawo hargitsi, zai iya kawo barazana, da dan za a iya haɗuwa a wani wajen a fara rigingimu, wanda kaga waye ya kosin ɗinsu, shi da ya fara yin wannan maganan. Duk wani abu da zai faru na rigima, ko a jiwo wani ciwo, ko a wani zage-zage, shi ma yana da kamasho. To abin tambaya shine, kamar ma abin ya zama fitina a kafafen yada labaru na social media, a iya cewa shi yana da hurumin ma da zai zo ya hana wani social media magana ko dan fim magana akan abin da ya shafi siyasa, saboda shi an sai yana harka abin da ai ba ce yi ba. Shi ne ai gurguwar fahimtar da yawa abin. Yanzu shi ba tallan magani yake ba, misali
yana tallan magani, yanzu an ce daina tallan magani hanyar cin abincinsu ne, su ma 'yan Kannywood ɗin na hanyar cin abincinsu ne, su ma 'yan social media kowa yana neman dodo ɗaya ake wa tsafi. Shi wanda yake shugaba, wanda yake neman kowa da ya bashi gudunmuwa, shi ma in ya samu dama ya bashi, shi ya san wanda ya taimake shi kuma ya san waɗanda zai taimaka. Sometimes wasu an taimake su ma amma ba za su nuna an taimake su ba, akwai wanda za a yi musu alherin ma ba za su nuna an musu ba. So ka gani, sannan irin wannan abubuwan kaga zai dinga kawo tarnaƙi ne a cikin, kowa yana da amfaninsa. 'Yan social media suna da amfaninsu, 'yan Kannywood su ma suna da nasu amfanin. So babu amfanin ka zaɓi wani ɓangare ka ce wai ɓangare kaza, maybe in kana da grudges da wani, ni yanzu bari ka jin gaya ma akasari